za mu zauna, za mu nemi attajiranmu kamar su Alhaji Aliko Dangote, wanda an ce duk ba mai bakar fata da ya fi shi arziki a duniya. Za mu kira Abdul Samad, za mu kira Alhaji Dahiru Mangal, za mu nemi Alhaji Muhammad Indimi, za mu nemi General Theophilus Yakubu Danjuma, za mu nemi AYM Shafa, AA Rano, Rahmaniya, Isa Gerawa, Alhaji Musa Babura Isa Shehu, duk attajiranmu daga kowane bangare da duk shugabanninmu na siyasa da mun san suna da kishin arewa. Abdulaziz Yari Abubakar, ba zancen siyasa ba ne. Rabiu Musa Kwankwaso, Aminu Waziri Tambuwal, dan PDP ne amma kuma dan arewa ne. Aliyu Magatakardawa Mako, Senator Aliyu, duk dan arewa, kowane cikakken dan arewa da ke kishin arewa za mu zauna. Kuma ba za mu sha shaye mu ce sire mu wase ba, a'a, a gani a kasa. In kai attajiri ne, wani taimako za ka kawo.